abokar tafiya kashi ta biyu. Labarin zuwan mu Fataskum nake fada domin ku gane yanda aka yi domin ka fita. Labarin zuwan mu Fataskum nake fada domin ku shaida yanda aka yi duka muka fita. Kwanan mu biyu cikin rame yanda na fada, na kasa in yi bacci koma na gyangyaɗa, saboda sanyi babar go na shimfiɗa, domin gudun gabawa na gaba uwa. Da yamma an ka zo aka ce domin furfuto, sannan kuna ga mota wata an ka karkato. Abun fa yanzu ya zarce yanda na zato, dumu ka fuskanto motar ta nan gaba, sai sun ka ce mu fara zuwa to ta daidaya. Akwai haske a jikin motar gaba daya, koko in ce skana ne za ya zagaya, dukan sassan jiki na gane za ya tuntuba. To amfanin motar mun gan shiga daga, yana faɗi idan ka taba rike bindiga. Motar za ta yi alatin musu to ka shiga, uku in motar ta nuna ka ba za su barka ba. Muna zuwa da daidai motar tana gwadi, abun al'ajabi har magana take faɗi. Muna ta wurin wucewa malam ana gwadi, to du cikin mu ba suspect sai mu je gaba. To kun ga yanzu motar ta kare bincike, kuma babu suspect yanda ta nuna bincike. Amma wani ya ce sai an kare bincike, mu tube riguna domin tsaya ta can gaba. Nan ma ya zo yana dubawa da daidaya, jikin mu do yake dubawa gaba daya. Shati na beletin bindiga in karataya, ashe yana fita a kafadar kadan gaba. Ya kare bincike na zato babu ko daya, cikin mu ba abun zargi ko guda daya. Amma ya ce mu kwanta do zai yi tambaya, duk wanda to ya ansa to sai ya je gaba. Ya zo shi kaina ya tsaya sai ya ce mini, to kar in damu wai tambaya fa zai mini. Ya nuna bindiga ta hannu ne ya ce da ni, in faɗa masa suna na ta zai bar ni in gaba. Na ce da shi fa Allah ban san irin ta ba, takaice ma fa na ce ban san sunanta ba. Ya fara zagi na har ma uwa, wai ƙarya nake in faɗi ko yaranta ba. Ina ta rantsuwa da kuka nake ta yi, to shi da kanshi ya san na shiga yanayi, amma idan sa babu alamu na tausayi. Na ce da shi kawai pistol ne mu je gaba. Ya fara dariya ya ce to in dakata, da jin hakan ya gane ni dai na tsorata. To bindigar sa ba pistol ce ba in fita, in je in tsaya gefe amma kar na gaba. Sai wani soja ya kira na ya ce da ni, ya ce wallahi Allah to yau fa na gudi. Ta ya na san sunan pistol ya ce da ni, ashe shi ma tsoro na za ya jarraba. Na ce da shi abin to ni ma nake gani, suna faɗin suna na ta har na kan jini. Anan ya kama hannu na sai ya ce da ni, ka zama abokina daga yau zuwa gaba. Aka fidda mu gaba ɗaya mota muka shiga, aka kai mu can station duka sel muka shiga. Suka ce da police to so yanzu sun riga, sun kare bincike na su kuma sai su kai gaba. Police suka ce duka mu zo nan da daidaya, muka ba su sunaye na mudu gaba daya, kuma sun ka dau statement na mudu da daidaya, domin su tabbatar mu ba mu zo da aibu ba. Sai sun ka ce idan akwai wanda ke niya, domin ya kira wani ma'ana cikin waya, ya zo ya karrabe shi to yanzu zai iya. Take na dan waya dan in buga in jarraba, ashe wayar mu ba caji ma gaba daya. Na ce a taimake ni da batir na nokewa, police din da kai ne yayi mani tambaya, ya ce waye za na kira za ya jarraba. Na ce da shi Alhaji ne Garba Mahadi, ziyara ta sabon ka zo mu kaji sanani. Ya ce yana da namba na bari ya gwadi, yana kira kwanan take wayar tana shiga. Sai ya daga ya masa bayanin mu duka sab, minti biyar sai ga Mahadi ya sauka dab. Dukan mu sanda ya zo ma ya cire mu kaf, har ma abokanan tafiyar ba su san shi ba. Ya ce fa kwana uku yana ta tambaya, har ma ya sa cikin gari a yi cikiya. Mun bar Gombe cikin gida ana ta tambaya, sannan Fataskum su ma ba su gan mu ba. Domin ka ba shi labari yanda an kai, ya ce ba komai yadda fa za a yi. Allah shi kare na gaba wanga tausayi, to kaddara ce mu ma ba a san mu ba. Wayo mutuwa ta dauke
sauke garba mahadi shi ma ya Allah ka ji kanshi da gafara. Amin. Alhamdulillah.